Ke kuma fa idan kin girma me kike so ki zama? Jiso nake in zama mai baiwa annabi kariya daga masu kasa. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Ta yaya za ki iya ba ma'aikin Allah kariya daga masu sukarsa? Kullum zan kasance cikin so da koyi da shi. Kuma idan masu suka soke shi ko zagi, to ni zan sadaukar da raina ko ni ko su. Babana ya gaya min cewa duk wani mai girma ko mai daraja bai kai manzon Allah ba. Sallallahu alaihi wasallam. San manzon Allah imani ne, kin manzon Allah kafirci ne. Ba a yi wa wanda ya zagi annabi uzuri ko goyiwa da bayansa. Masu ba wanda ya zagi annabi kariya idan suna da awar su musulmai ne, to su munafukai ne. Ba su da wani amfani a cikinmu. Idan za a kashe mutum saboda ya saci biredi, ko idan za a kashe mutum idan ya saci garin kwaki, ta yaya ba za a kashe wanda ya zagi wanda Allah ya yi duniya da lahira domin sa ba? Idan za a kashe wanda ya kai wa shugaban ƙasa hari, ta yaya ba za a kashe wanda ya kai wa Allah hari ba? Taɓin manzon Allah taɓa girman Ubangiji ne. Zagin manzon Allah zagin Allah ne. Shin me ya kamata a yi wa mai zagin Allah? A kashe su. Anti, na fasa zama soja, ni ma zan kasance mai bawa annabi kariya. Sallallahu alaihi wasallam. Anti, ni ma zan kasance mai kare janibin ma'aikin Allah. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Da ni da ku mu haɗu mu kare ma'aikin Allah Sallallahu alaihi wasallam. Matsoracin mutuwa tsoronsa ne yake dabaibe shi. Wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai. Don haka duk wanda ya kasance yana da damar da zai kare manzon Allah kuma bai kare shi ba, to lallai zai fuskanci tozarci da wulakancin Ubangiji. Don haka ba ku kaɗai ne za ku kare ma'aikin Allah ba, har da Malam Hamza da ni duk muna tare da ku.